komai. Salamu alaikum. Alhaji Wamboy. Alhaji Wamboy. Haba Alhaji Wamboy. Ina ta sallama, ka yi tagumi ka shi. Ban ji ba sanan yayi nisa. Alhaji Wamboy ka shi. Yayi nisa. Wai me yake faruwa ne? Lafiya ka zo na kai tagumi kai. Allah kallahu abin da sai a hankali. Komai nawa ya kare ba komai wallahi. Yanayin gari ne yanzu abu yarin ki. Komai dukiya ta kare komai ba komai a kallahu. Ka san akwai zan so in taimaka maka domin ka taɓa min wani abu da na ji daɗin shi kamar abin da ba zan taɓa manta da shi kuma wannan abun ka san an ce mai Hausa sun ce yaba kyauta ta kuici ni ma zan so wannan akwai wani sirri da zan baka zan taimaka maka da wani wuri irin namu na malamai na akaro kallan na ran mi da akaro kallan saboda amma ni abin da ya hana ni ban yi wannan wuri ba domin gaskiya ina tsoro kuma ba abin da ba za ka gani ba amma idan ka yi hakuri ka jure lalle za a samu ta goma shi mai girma za a samu fatayi mai girma za a samu fatayi mai girma domin ni ma wannan sirri ne wanda na gada daga gurin kakana Sharif Bashir Hayin Bai masha Allah ka san banda tsoro ka wallahi gaskiya ne ka san banda tsoro sosai ma ka san namiji zan gaskiya ne sosai ma to ni ji America ma tun gurin kakanni kakana shi kakana ya gada a gurin kakana shi kuma ni kuma na gada a gurin kakana Sharif Bashir Hayin Bai masha Allah masha Allah bismillah nagode kuma wannan wuri da nake so zan baka ba shi na rike aka kai wannan insha Allah za a samu na rike za a samu ladibi za a samu fatahi mai girma lalle a gwada shi a gani a gwada shi a gani sai an samu makabarta ko yau makabarta za a samu makabarta an ko da makabarta ko da wani wuri ne da makabartan a makabartan ake yin shi masha Allah makabartan insha Allah nagode bari zuwan karasa ana jira nagode to Allah Allah ya ya nagode amin nagode Allah ya nagode alhamdulillah Allah alhamdulillah Allah Allah nagode maka Allah nagode maka ha wannan irin abu haka wani irin abu haka insha Allah zan kokarta zan jure in Allah ya so zan jure insha